muna son mu kira ga dukkan musulmi musamman waɗanda labarin shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu suke ji labarin Faira shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu suke ji ba su san shehu ba ba su san Faira sa ba da su yi shehu adalci kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl idan za ku yi hukunci a cikin mutane to ku yi hukunci da adalci shehu radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta tafai ya rubuta kasidu ya rubuta hudubobi ya rubuta wato wasiqu wanda suke bayanin sa da bayanin abin da yake kira akan sa rayuwarsa ta bayanin abin da waye shi ko me yake kira akan sa shehu radiyallahu ta'ala anhu gabaki ɗayan sa duniya ta masa shaida da cewa bai da wadafa nufa in banda kira zuwa ga addinin musulunci bai da abin da yake so in ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da abin da yake yaki yake kokari akai irin tsayawa akan shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya karanta tafansa duk wanda ya karanta wasiqunsa duk wanda ya karanta hudubobinsa duk wanda ya kalli tarihin rayuwarsa zai masa shaida akan wannan amma duk wata magana da zaka ji wani ya faɗa akan shehu to aje ta tafi shi magana shehu akan kansa ka ji me ya gaya wa kansa ya taba kiran kansa da allantaka ko ya taba danganawa allantaka ga wani daga cikin shehunansa ko wani daga cikin almajiransa a cikin diwaninsa ya ishi shi shaida irin da shehu radiyallahu ta'ala anhu yake tabbatar da ubudiyyarsa ga Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wa ma fakaruhu illa al-ubudatu lamiram suwaha shi yace bai da wani alfahari in ba ya zama bawa cikakke na Allah tabaraka wata bai da wata manufa in ba wannan ba fazal fakaru yace wannan alfaharin nawa in zama bawan Allah fakaru mukhalladu wato alfahari ne wanda yake dagomamme yana cewa duk wanda yake nufin ya jani ya zuwa wani manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama fa zakal mu'anna wa huwa ashqawa akhyab banda wata abun kwaikwayo banda wani jagora banda wani abun duba in ba manzo Allah ba duk wanda yake son ya jani zuwa wani manzo Allah sai ya ce wannan shine tababbe shine kuma wanda ba zai yi nasara ba amma ƙarece ƙarece za a iya yi kowane iri a dangana zuwa ga shehu kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala da kansa yayi furta cewa ana yin ƙarya a ce shi ya faɗa unzur kaifa yaftaruna ala allahi alkazib Allah ya ce dubi yanda suke kirkira ƙarya su dangana zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa lakin allazina kafaru yaftaruna ala allahi alkazib wa aksaruhum la yaqilun mutane kafirai suna dangana wa Allah ƙarya bayan kuma yawancin su ba su ma da hankali haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da za a iya mai ƙarya amma ya ce duk wanda ya mai ƙarya ya tarin mazaunin sa a wuta shehu tijani ma an tambaye shi za a iya ma ƙarya ya ce za a iya mun ƙarya amma duk abin da kuka ji an ce na faɗa to ku auna shi da ma'aunin shari'a fa zunuhu bi mizanin shari shehu tijani bai ce ku auna da ma'aunin dariqa ba shehu tijani bai ce ku auna da ma'aunin faila ba sai ce ku auna da ma'aunin shari'a idan ya dace da shari'a to ku aiki da shi idan bai dace ba ku jefar da shi ƙarya aka yi ban faɗa ba ba zan faɗa abin da ya saba da shari'a ba shehu yana cewa wasana ilahi nafsi yadara la ura amil ila ma laysa fi shar'i jaiza ubangiji ya kiyaye ni ban taba yin karkata zuwa ga abin da shari'a ta hana ba kowa ya masa shaida akan sallah hatta ake masa masallaci mai tafiya bai taba jirkinta sallah daga lokacin ta ba tun yana zuwa masallaci da kafarsa hatta kai yana dogara sanda hatta kai ana kai shi a mota hatta kai ana rirrike shi hatta kai yana kwanci ana rada mai a kullu a ce lokacin sallah yayi ya tashi ya sallah azumi bai haina cewa qawaniyal mannan fil asfari balam akun ataji lil iftari ubangiji ya karfafe ni ko tafe tafe duk tafe tafe nan da nayi ban taba aji azumi ba saboda lafiya da Allah ya bani aikin haji kuwa yana cewa ataituka sharkan summa kahalan wa innani ataituka shaykan la azalu mutayyama nazo muka ya rasulullah ina saurayi nazo maka ina gurzo yanzu gaza nazo ina tajjudu da tijo kullun cikin bigenka nake ya rasulullah kullun cikin bigenka nake
duk waɗannan abubuwa shehu ya nuna cewa a tsayyake akan bin bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya nemi cewa ya karkatar da shehu akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace to ba ni ba shi wanda duk yake son ya zama tare da ni to a kalle shi a ga maganar sa irin tawa ce aikin sa irin nawa ne harkokin in haka ne to lalle almaji in ba haka ba to almaji saboda haka duk wanda kaji ya ce shi zai dangana allantaka ga shehu ko allantaka ga wani abu to aqidarsa ce ba aqidar shehu bace ko da ko ya ce shi almajirin shehu ne shehu ya ce qarya ne duk wanda yake son a ce na wannan shi to biyo hanyar da na biyo ni ko bana bin kowa in ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa za a dinga jin maganganu daga bakunan mutanen da suke da'awa da shehu Ibrahim suki sallah suki azumi har su danganta allantaka ga kansu ga wani su ma kuma su da'awa cewa almajirin shehu Ibrahim ne qarya suke shehu Ibrahim Shehu Ibrahim inda shi Allah ne ba zai gina masallaci ba a dinga sallah a ciki inda shi Allah ne ba zai dinga zuwa haji ba yana zuriya tun yana da tijo har ta yake ataituka baharan ataituka barran summa baharan wa inna ni ataituka jituka ba'ira nazo maka a mota nazo maka a jirgin ruwa ya rasulullah yanzu gashi nazo a jirgin sama yace kai kullun ni bani da guri irin inga wato kafata ta taka garin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har yake cewa in wada'an rijili diyar muhammadin asummu aqum shukran li rabbi fa agale shehu radiyallahu ta'ala no yace ai ni kankanin mabiyana ma Allah ya raba shi da shirka domin da zaraka ce wani Allah ne ai kai shirka shehu bari itmin al-ishraki yace ba ni ba shirka ba ni ba danganawa Allah wannan Allah tabaraka wa ta'ala nuwahidu maulana muna kadaita ubangiji shi kadai ahmadu nominu kuma muna yin imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wabir rusul wal amlaki mun yi imani da manzanni mun yi imani da malaiku kuma mun yi da Allah shine ne shaida aikin bayi gabaki daya wannan shine shehu Ibrahim saboda haka duk wani wanda zai magana akan shehu Ibrahim in zai wuce Ibrahim adalci ya duba kafan shehu Ibrahim ya duba wasiqun shehu Ibrahim ya duba hudubun shehu Ibrahim anan zai gane waye shehu Ibrahim ko me shehu Ibrahim yake magana akan sa amma ba wani mutum haka kawai ya faɗi abin da ya ga dama kuma ya ce in ji shehu ba ko da ko yayi da awa cewa shi dan faira ne ko yayi a da'awa shi dan dariqa ne to amma aikin ita dariqa daban dan dariqa daban aikin dan dariqa aikin shi ne amma ita dariqa tana da nata aikin ba komai a cikin dariqa sai istighfari sai salatin annabi sai la ilaha illallah duk wani abu da ba wannan ba kowa yake yin shi yasa kansa kuma shi za a yi hukunta akan wannan abu amma an kace tunda suna yan dariqa ai dama ai daga cikin yan dariqa suke saboda haka yan dariqa ma sun zama haka ko akai kamanta yan dariqa ma daga musulmai suke idan dan hakika ya lalace lalacewa dan hakika ta sa duk yan dariqa sun lalace saboda daga cikin yan dariqa suke to ai yan dariqa ma daga musulmai suke saboda haka lalacewa yan dariqa kuma ya lalata dukkan musulmi kamar yadda su ko musulmai daga mutane suke wannan shi kuma ya lalata duk mutane kaga kuma haka ba zai yi ba amma kowa a hukunta shi akan aikin sa to wannan shine adalci Allah ya sa mu dace assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh